Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan nawa mai suna zuwa ga falke. Yadda nake ba ku shawara yadda hankali na zai dauka. Wannan wani ne ya turo mana message daga Bauchi, ya ce malama matata kullum tana kan waya, ba ta bani attention, ita ce Instagram, ita ce WhatsApp, Facebook da sauransu. Ko magana dai mata hankalinta na ba ta bani hankalinta. She is pushing me away. Ki ba mata shawara. Tsakani da Allah, ko nima ina kan social media sosai. Saboda to anan businesses ina suke, anan nake abubuwa na da sauransu, ta nan ne nake samun kuɗi na. Amma yadda nake yi, ina keɓe lokacin da nake yin abubuwa na. Kamar ni daga safe maybe daga karfe 10 zuwa abin da ya 11, 12, saboda ina zuwa office. A lokacin ne zan nutsu in yi abubuwan social media dina, in zaka ansa mutane ne, in zaka yi waye da sauransu. Kin ga in lokacin da mai gida ya dawo ya zamanna lokacin shi ne, a yi abinci, a zo a zauna a hira, kuma zaki kalla ki gani mijinki wani irin mutum ne, mai san a kula da shi ne, ko wanda shi ma ko oho. In me ko oho ne, ke ma lokacin da yayi zooming off a wayar shi, ke ma sai ki dauta ki wayar. Amma in kuma mai son a kula da shi ne, mai irin san jikin nan ne da sauransu, ke kuma kin fi son daukan wayar ki, to za a samu matsala. In ya fara kula wata, kika ji an fara guda, an shigo da kishiya, ki ta ihu wayyo Allah, amma ke kika jawo. So ya zamana kina keɓe lokacin da zaki zancen social media, tunda bai hana ki ba. Akwai wasu da su ce su kwata-kwata ma ba sa son matansu a social media. Dan Allah, mata ya kamata su san, mu san fa'idojinmu, mu san menene farillolin aure, mu san menene sunna, mu san menene mustahabi. Komai a yi shi akan ka'ida. To alhamdulillahi, labari ne ba za a iya kare shi a mintuna kaɗan ba. So in dai kuna da ƙarin bayani ko kuna son ƙarin bayani, za ku iya turo min da messages ta Instagram, da Facebook, da Twitter, da WhatsApp ma @Aisha Falke. Na gode.